ga posting din mu ga sunan gaba ɗaya sun dawo, ga sunan posting din mu gaba ɗaya sun dawo WordPress, ga sunan asu da waye ga sunan completely gashi nan mai refresh ya dawo. So da haka wannan shine yadda ake mai da blogger daga WordPress ka koma daga blogger ka koma WordPress. A wannan shine hanyar da ake mai da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau barkamu da sake kasancewa da ku a ci gaban darasinmu na yadda zaka mai da bloganka ya koma WordPress. Wannan shine ci gabanmu. A baya mun yi darasi na farko akan step na farko. So da haka wannan shine step na biyu. Da haka ba tare bata lokaci mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. A inda muka tsaya a nan gurin inda muka ce mu je step na gaba. So da haka abin da zamu yi anan shine na farko mun zo kan shi wannan muna cikin account ɗinmu. Abu na farko da zamu fara shine zamu je nan gurin da ake ce masa gashi nan hosting list, gashi nan sai mu zo nan. Idan ka zo zai kama fuska kamar haka. Abu na farko da zaka fara yi gashi nan anan go cPanel. Zaka iya accessing cPanel ta nan, kuma zaka iya accessing cPanel ta cikin wannan email ɗin naka da suka turo maka. Wannan email ɗin naka zaka iya accessing cPanel ta nan gurin. Gashi nan a nan gurin sun ce maka accessing cPanel via login account. Zaka iya shiga inda muka shiga zamu yi accessing cPanel yanzu. Zaka iya shiga ta nan in ka danna. Akwai kuma inda zaka iya shiga ta nan a nan ƙasa. Gashi nan cPanel details, gashi nan da username ɗinka da password ɗinka zaka ganshi a nan. Kawai in ka ɗauki wannan link ɗin gashi nan, wannan link ɗin shi zaka je ka zuba a browser. In ka zuba a browser kamar shine searching ɗin da zaka yi, zai kawo maka inda zaka sa password ɗinka da username. To daga baya zaka iya canja ga username ɗinka ga password ɗinka, zaka iya zuwa ka canja. In kana son kai accessing kai tsaye cPanel ɗinka, in kuma kana son zaka iya shiga ta inda muka shiga yanzu ta nan gurin. Gashi nan nan gurin zaka iya danna go to cPanel ta cikin account ɗinka na Namecheap. So da haka sai ka danna go cPanel. So sai mu jira shi zai directing ɗinmu, zai kai mu cPanel automatic. So gashi nan ya kawo mu cPanel. So yana kaka cPanel, abu na farko da zaka fara yi a nan gurin shine idan ka shigo naka sai ka lura da nan gurin. Gashi nan gurin gashi nan hausa247.com. akwai kwado a jiki naka, zaka ga ba kwado idan sabon yi ne. Zaka gan shi ba kwado a nan gurin. Kwadon nan bai haɗu ba, zaka gan shi ba a rufe yake ba, zaka ga yana ma alamar jama ya ma wani rubutu, jan rubutu a nan. So abu na farko da zaka fara yi, duk step wannan step ɗin yana nan a ƙasan wannan bidiyo a wannan link ɗin. Zaka je kalli duk step ɗin da zai nuna maka zai gani. Wannan mun riga mun buɗe shi yasa ya kama haka. Abu na farko da zaka fara yi idan babu wannan kwadon, ko kuma kana son ka sa ka yi installing SSL, kawai ma babu ma na sani kwata-kwata babu inda ya sabo ne, ko sai ka danna Namecheap SSL. Gashi nan Namecheap SSL sai ka shige shi. Kana shigowa zai kama fuska kamar haka. Abu na farko da zaka fara yi a nan gurin shi ne suka ji ka danna reconnect. Wannan reconnect Hausa, kana danna reconnect ba inda zai kai ka, kawai ka danna so ɗaya shikenan. Sai ka koma nan gurin sai ka ga install Namecheap. Gashi nan install Namecheap, gashi nan gurin sai ka zo ka danna shi. Idan ka danna shi zai kawo maka fuska kamar haka. So a nan gurin abin da yake ce maka gashi nan SSL, gashi nan ya ce Namecheap SSL, gashi nan install, wanda aka yi installing. Mun riga mun yi installing SSL. Menene ma SSL ɗin nan? Shine wannan kwaɗon, gashi nan wannan kwaɗon da muke kallo, ga wani kwaɗo a nan. Wannan kwaɗon shi ake cewa SSL. Idan website ba shi da wannan kwaɗon, to abin da zai baka matsala shine za a iya hacking ɗin website ɗinka cikin ƙanƙanin lokaci. Ma'ana website ɗinka kana aiki da shi ne ba security. So da haka duk site ɗin da kaje ka ga babu wannan kwaɗon, so ba shi da security. So da haka wannan security Namecheap za su baka shi kyauta tsawon shekara ɗaya. Amma wasu kamfanonin sai ka sayi wannan SSL ɗin. To su za su baka tsawon shekara ɗaya, daga baya sai kai ma ka rinka biyan kuɗinsa ya kai, ban sani ba ko $5 ne ko nawa ne, bai wuce 3,000 2,000 ba zuwa 5 at least dai a shekara kenan. So da haka zaka je kai installing SSL. In kai installing SSL, kai idan ka zo abinda zai fara kama ba zai kama active ba nan gurin.
ba zai kama active ba, zai kama pending ne. So da haka idan ka zo saboda ka yi reconnecting, wannan reconnecting din na kai ko ba za ka ga active a nan ba, sai dai ka ga pending. Da haka gashi nan misalin sa a nan gurin, gashi nan gurin, gashi nan SSL Namecheap SSL, gashi nan kamar yadda muke gani Namecheap SSL, gashi nan ya ce please allow up to 25 minutes for SSL activation and installation. Ka gani sannan sai ka danna me, sai ka danna wannan alamar kamar refresh kenan, za ka gan shi nan gurin in progress, status ɗinka in progress, nan kuma za ka ga pending. Saɓanin mu a namu yanzu kamar yadda kake gani status ɗin mu active, nan kuma me on, ba pending ba. So mun riga mun yi installing. To kai ma idan ka je yanzu website ɗinka abinda za ka fara gani zai ce maka idan kai reconnecting ma'ana ka danna nan, so ba zai yi active ba sai bayan irin minti 15 ko minti 10 kenan. Ka fahimta? Sannan sai ka je ka yi installing, ka bari sai ya yi active sai ka yi installing WordPress ɗinka. Idan bai active ba, in ka yi installing WordPress ma ba za ka yi accessing WordPress ɗinka ba. Wannan shine a takaice. So da haka ka bari sai ka tabbatar nan ya yi active sannan sai ka yi installing WordPress ɗinka. Da haka bari mu koma baya, bari mu koma asalin cikin WordPress mu je mu yi installing WordPress. So da haka bayan ka gama installing kenan, in ka gama installing za ka ga nan ɗinka alamar kwado ta bayyana. So abu na biyu daga aka ci gaba shine sai ka zo gashi nan wannan nan gurin gashi nan WordPress, ka kula ga mai installer app installer, sai ka danna WordPress. So idan ka danna WordPress zai kama fuska kamar haka. Abu na farko da za ka fara a nan gurin sai ka sauka ƙasa, idan ka sauka kaɗan nan gurin za ka install now, sai ka danna install. Kana danna install zai kama fuska kamar haka. Abin da za ka fara a nan mataki na farko shine sai ka zo nan gurin wajen HTTP din nan sai ka danna shi, ka tabbatar ka yi selecting mai S, shine S din nan, wanda kaga ba S din nan yana nufin secured kenan, gashi nan wannan alamar gashi nan mai S din nan yana nufin secured. So da haka idan ba mai S ka dauka yi selecting ba, so website ɗinka ba abin nan. So ina baka zaɓi ka zaɓi mai S, kar ka zaɓi ma mai www, ko da ba www za a yi accessing website ɗinka, shine abin da kake nufi. Amma in ka ce www sai da www za a yi accessing website ɗinka. So da haka sai ka danna nan, sai ka zaɓi. Daga nan kuma domain ɗinka dama ƙwaya ɗaya ne, in kuma domain ɗinka biyu ne in ka danna za ka gan su da yawa a nan gurin. So da haka domin ɗin mu ƙwaya ɗaya ne, gashi nan a kansa za mu yi installing WordPress. So da haka shi yasa a darasi a can baya kafin mu siya muka je muka yi deleting, muka goge shi a wannan a darasin mu na baya. Za ku ga mun je mun goge shi kafin mu yi connecting ɗinsa. So da haka wannan gogewar da muka yi shi yasa zai ba mu dama mu yi installing WordPress a nan. Amma idan baka da domain kwata-kwata baka taɓa siyan domain ba, abinda za ka yi shine in baka taba sayan domain ba baka buƙatar ka je ka goge shi, dama babu komai a kansa, baka yi connecting ɗinsa da blogger ba. So wannan shine a takaice. A nan gurin sai ka zo ka sa username, a nan gurin misali sai ka sa username ɗinka da za ka yi accessing WordPress ɗinka. Ma'ana za ka iya shiga username da password na shiga dashboard ɗinka na WordPress. So da haka bari mu sa admin, bari mu sa admin, misali admin, mun sa admin nan gurin. So ga password nan ya mana generating amma ba ma so, bari mu namu da kanmu. So bari na yi hiding, bari sake goge in sa wani daban saboda tsaro. So ka tabbatar a nan ƙasa nan gurin ya nuna ma strong, ya nuna ma 95 ko wani abu. In ya nuna ma strong to za ga ya cike nan wannan, to ka je ka installing ma baka da matsala. Amma in bai nuna ma strong ba so akwai damuwa kaɗan. So don haka abin da za ka fara yi a nan shine in ka riga ka sa wannan password ɗin, ka sa username da password, sai ka sauka can ƙasa ba ruwanka, sai ka sauka can ƙasa sai ka ce install, sai ka danna install, sai ka jira shi, sai ka ce saving username da password ɗinka, sai mu jira shi installing WordPress. So kamar yadda muke gani ga shi nan mun yi installing WordPress, ya kawo mana fuska kamar haka. A nan sama da kake kallo successful install, a nan kuma ga shi nan wannan da shi za ka je kai accessing shine mai ɗinka, shine abin nan ɗinka, shine za ka iya zuwa. Bari mu buɗe shi, bari mu buɗe shi new tab. Ga shi nan yana tafiya zai buɗe mana, bari mu jira shi ya buɗe.
So da haka yana kama fuska kamar haka. Abu na farko da zaka fara a nan gurin shine kawai sai ka zo ka na farko bari mu je mu kalli yadda ma asalin blog din namu yake. Sai ka danna nan, sai mu danna new, open new tab. Mu buɗe shi magani a sama, maga yadda website din namu yake. Kun ga gani gashi a Hausa 24, Hausa 247 gashi nan. Hausa247.com an gani domin din mu ya riga ya hau kan WordPress, da haka Hausa247.com gashi nan. To bari mu koma dashboard din mu. Abu na farko da zamu fara shi ne bari mu dismiss, mu cire wayannan abubuwan gaba daya. So yanzu abu na farko da zaka fara a nan gurin shine zaka zo nan gurin. Na farko abin da mu fara zamu zo plugin, mu je mu yi adding plugin. So kafin mu yi plugin ya kamata mu je mu canza theme. Bari mu canza. So bari mu canza theme, mu nemi wani theme, bari mu add new. So da haka kana son kalli darasi akan WordPress, mun yi darasi cikakke akan WordPress, da haka ba ma so mu tsaya mu ɓata lokaci akan abin da ba shi ne makasudin yin bidiyon mu ba. Da haka bari mu je mu canza theme. So muna danna theme zai kawo fuska kamar haka. Abin da mu fara a nan shine sai mu yi searching misali irin theme din da muke so, ko kuma mu ce latest. Bari mu duba latest ko popular. Bari mu danna popular kawai, bari mu sassauka. A nan za mu ga irin theme din da muke so wanda ya mana, sai mu yi installing a ciki. Ga wani nan na labarai mai kyau nan. Misali bari mu ce za mu yi installing wannan theme din. To gashi nan kamar yadda muke gani yayi installing, sai mu yi active, sai mu danna active. So gashi nan bayan mun danna active ya kawo fuska kamar haka. Abu na farko da mu fara a nan kawai shikenan, sai mu fita a nan. Bari mu koma cikin shi site din. Bari mu yi refresh mu gani theme din zai canja ko ba zai canja ba. Bari mu yi refresh. So gashi nan bayan mun yi installing WordPress to Blogger, ga yadda WordPress din mu ya kasance. Bayan mun yi refresh ga yadda site din mu ya kasance. Posting guda nawa ne? Babu wani posting na kirki a ciki. Hello world, posting ɗaya ne a ciki. So da haka abin da zamu yi yanzu shine zamu je kuma mu yi installing, zamu koma WordPress wannan din mu dashboard, sai mu yi installing wani new theme, sai mu adding new plugin. Zamu je mu installing wannan plugin din da zamu installing shine plugin din da zai bamu dama mu yi redirecting, mu kawo WordPress din mu zuwa, mu kawo blogger mu zuwa WordPress. Da haka sai ka je ka installing blogger to WordPress. Blogger to WordPress. So gashi nan ya kawo mu blogger to WordPress, sai mu zo mu installing wannan active. So zaka gan su kace a nan, zaka gan su kala. Misali ga wani ma blogger to WordPress exporter kaza. So ga wani ma a nan, shi wannan za mu yi installing, sai mu installing wannan. Sai mu danna active. So yanzu mun yi installing, mun danna active. Sai abu na farko da mu fara sai mu zo settings, sai mu zo permalink, wannan permalink din nan sai mu danna shi. So abin da ya faru, muka zo settings, muka zo permalink, shi ne a darasin ka na baya a blog ɗinka
a URL ɗinka shi format ɗin yadda yake saving URL shine month and name. So da haka sai kai saving wannan saboda tsohon link ɗinka karka yi asaran traffic ɗinka, karka yi asaran SEO. Misali tsohon posting ɗinka da kai kuma an yi direct, an taɓa link ɗin yanzu ya za a yi, automatic zai redirecting ɗinka. Shi yasa muka kawo ka fama link ka yi selecting wannan month and name. So da haka in ka zo ka yi selecting month and name shine format ɗin blogger. So da haka sai ka yi saving anan. So wannan shine ba za ka yi asaran traffic ɗinka ba. So bayan ka yi selecting sai mu zo tool, ga tool nan. In muka zo tool gashi nan anan gurin. Gashi nan tool sai mu ce import, mi importing. So me za mu yi importing? Na farko abinda za mu yi importing blogger mu za mu yi importing mu sako ta cikin WordPress. So da haka abinda mu fara sai mu koma asalin cikin blogger mu. Wannan shine asalin blogger mu Hausa 24, Hausa 247 kenan. Muna da posting nawa? Muna da posting 20 da nawa? 23. Amma muka koma blogger mu iya posting ɗaya ne. Da haka posting ɗayan ma za mu je mu goge saboda kare rikitar da mai kallo. Bari mu je all post. So gashi nan posting ɗayan ma bari mu yi trash ɗinsa. So da haka mu yi trash, bari mu je mu yi refresh. So yanzu kun ga babu posting ko guda ɗaya. So da haka abinda za mu je mu yi sai mu koma, muna da posting 23 gashi nan ASU, waye federal government, in marriage kaza kaza gashi nan emotional gashi nan dai. So sai mu zo settings again. Sai mu koma mu je can manage blog. Muka zo manage blog. A nan sai ka ce to backup, sai ka danna backup. Sai ka ce download, za ka yi downloading shi gaba ɗaya complete abubuwanka. Ga shi ne yana saving, bari ya gama saving. So ga shi kamar yadda muke kallo ya gama downloading. So da haka abinda mun fara anan sai mu ce show, bari mu ga wani folder ya je ya zauna. Wani folder yake? Mu ga show in folder, mu kalla. Okay, yana Lenovo download, yana gashi nan file ɗin namu anan, gashi nan, wannan shine gashi nan blogger, gashi nan shine complete abin nan ɗin namu. So da haka abin da zamu yi sai mu je mu koma cikin WordPress ɗin mu. Bayan mun yi downloading kenan, bari mu koma cikin dashboard. So cikin dashboard sai mu zo tool, sai mu ce import, bari mu yi importing. So me za mu yi importing a nan gurin? Shine blogger za mu yi importing, sai mu ce install now. Sai danna install. So idan ka danna install sai ka danna run. Sai ka danna run. So gashi nan ya kama fuska kamar haka. Abu na farko sai ka je kai selecting wannan file ɗin da muka yi downloading daga blogger mu. Sai mu ce choose file. Daga nan zai bamu dama sai mu zo download, dama yana cikin download. Shine a farko gashi nan, sai mu ce to open. Muka ce open sai mu ce to upload file. Gaba ɗaya content ɗin mu zai zo, ko ba mu yi losing traffic ko wani SEO ranking ba ko wani abu makamancin haka, ba abin da ka yi losing. Ko da subdomain ne ma hakan ma an kai shine daidai. So da haka abu na farko da aka yi sai ka ce submit. Yawwa, to gashi mun yi submitting ya ce mana all done, have fun. So shikenan, da haka mun riga mun yi abin nan. To yanzu abin da za mu yi anan shine sai mu yi redirecting din shi wannan tsofin links din mu gaba daya yadda suke .blogspot ma, mun .blogspot ne kenan, karshen su kenan. In ma wani abu ne za mu yi redirecting duk tsofin link din mu su koma direct ana kawo su kama wannan website din, tunda mun kwaso content din mu mun kawo shi. So da haka bari mu danna redirect, sai mu danna redirect. Sai ka zo a ƙasan tool ɗin kenan, ma'ana ka sake zuwa tool ɗin a ƙasa za ga gashi nan redirect. A ƙasan tool ne, a ƙasan tool ɗin nan za ga redirect blogger to WordPress. So da haka kana na redirect, gashi nan muna da na redirect zai kawo fuska kamar haka. Abu na farko zai ce mana start configuration, sai ka danna start configuration.
Idan ka danna start configuration zai kama fuska kamar haka. Abinda zaka fara a nan shine ga asalin shi domain din namu, za mu yi connecting wannan abin to wannan abin nan din namu. Bismillah, sai mu danna get code. Bayan mun danna ga sunan domain din mu, ma'ana yanzu da muka goge domain din mu a wannan blogger namu, to yanzu ga sunan blogger namu ya koma menene, kundinilimi.blogspot.com, shine asalin sunan blog din bayan kafin mu connecting da Hausa 24. So da haka zai ba mu dama sai mu ce get code, sai mu ɗauki wannan code ɗin gaba ɗaya, sai mu yi copy, sai mu yi copy. Bayan mun yi highlighting gaba ɗaya sai mu yi copy sa. So idan muka copy sai mu koma cikin blogger mu completely, sai mu je team, so sai mu zo nan, muka zo nan, abin da mu fara a nan shine sai mu zo edit HTML, gashi nan revert default all, sai mu danna wannan gashi nan alamar revert din nan, revert widget to default. So a nan gurin sai mu ce HTML, sai mu selecting, select all gaba ɗaya, select all, sai kai revert, kai revert successful. So da haka kafin sai mu sake gogewa haka, sai mu danna, sai mu zuba wannan coding, sai mu yi save. So ya ce updated successful, amma sai ka yi revert ba, in baka yi revert ba ba zai yi ba. Gashi nan yanzu mun danna ya ce successful, bari mu gani. Okay, ai ba mu sake wani changes ba. So da haka wannan shine a takaice wannan coding din da muka zo muka ɗauko mun yi saving ana. So da haka sai mu koma, idan kuma mai kallo bai gama kallo mai kyau ba, to ya nuna mana updated successful. So da haka abin da mun fara a nan shikenan, mun riga mun gama da blogger. Da haka abin da zamu yi sai mu koma cikin asalin blogger mu. Bari mu refresh. So bari mu refresh mu gani. Kun ga posting din mu ga sunan gaba ɗaya sun dawo. Ga sunan posting din mu gaba ɗaya sun dawo WordPress. Ga sunan Asu da waye ga sunan completely, gashi nan mai refresh ya dawo. So da haka wannan shine yadda ake mai da blogger daga WordPress ka koma, daga blogger ka koma WordPress. A wannan shine hanyar da ake mai da shi. So da haka a nan gurin za mu iya zuwa mu canja nan, tunda sunan website din mu Hausa blogger.wordpress. So abin da ya mu je mu canja kawai, sai mu koma cikin nan gurin, sai mu koma settings, general, sai mu je general. Hausa 24, Hausa 247 ne. So da haka za mu koma general. So a nan gurin site name sai mu koma mu canja shi, sai mu ce Hausa 247. Labarai, misali labarai da ɗumi-ɗumin su, misali da ɗumi-ɗumin su, da ɗumi-ɗumin su. So wannan mun riga mun rubuta kenan. So da haka a nan gurin wajen email ɗinka sai ka tabbatar ka sa email ɗinka, asalin email ɗinka wanda shine kake amfani da shi. Sai mu sauka mu yi saving. So mun riga mun yi saving, mu je mu sake refresh. Bari mu sake refresh mu gani wannan my blog zai koma ko zai ɗauke ko zai ɗauke ba. So kun gani sun koma, ya zama ma'ana daga blogger ya dawo WordPress. So da haka yadda zaka mai da site ɗinka ya koma haka. So kamar yadda muke gani gashi nan mun riga mun mai da website ɗinmu ya koma blogger, ya koma WordPress. Kun gani gaba ɗaya ya koma WordPress. So da haka a nan nake cewa idan wannan bidiyo ya burge ka danna mana alamar like, in bai burge ka danna alamar like, sannan kai share domin sauran uwa kowa ya gani ya amfana. Nan nake cewa assalamu alaikum, mu haɗa bidiyo na gaba.